Assalamu alaikum. Ana wata ga wata. Ina gaida kowa da kowa. Dan Allah ku yi mini sharing. Akwai magana mai dadi, akwai magana mai ban mamaki. Kasanmu mai albarka Niger ta yi lansan kin construction kin trois satellite. Satellite da uku. Satellite da uku mutanen ku Allah. Abin mamaki. Kasanmu wadda ake cewa le pays le plus pauvre. Mun samu mulki wanda bai zaka dalilin kasa suna ta handama depuis en 99 ko depuis en 1960. Yau ga mun samu Papa Tani. Yau ham kasanmu Niger za ta samu satellite daya biyu har uku. Na ranci da Allah wa ga magana jiya da naji ta kai wallahi sai da ta girme ma cikin kona. Talaman ji safa talaman nayi kwantan talaman ina mamaki ma na ji dadi cikin raina. Yau a ce kasa ta Niger babu mu baya har satellite a gare mu har da uku. Satellite ta communication ta mu ta kan mu za a yi. Satellite har yau ta noma da abubuwa na zamani. Satellite har yau ta sojawa ta tsaron kasa. Satellite uku. Wallahi duk dan Niger wanda dai cikakken dan Niger ne, kaka da kakanni ya san ciwon kai ne. Wallahi in ya ji wanga labari sai ya ji dadi cikin rai. Ku yi maka san mu addu'a. Kasar tanta mu in ta gero wallahi za mu hita kasashen da muke. Duk mu daga kuwace ga babu guda wanda an Niger. Duk muna kasashen waje. Dan girman Allah wadanda adlalan tunani wadanda kai maka san mu lalawata su yi ta yi maka san mu addu'a. Allah ya taimake Niger. Affaire wanga na satellite kinga talmani ya burge ni har mamaki ma ya bani. Allah ya bar mana General Abdulrahman Chani. Allah ya bar mana sai Nasfi. Allah ya taimake su cikin ayyukan da suke ciki. Allah ya taimaki dukkan mai son Niger cikin zuciya ta yi. Ba wai son yaudaranci ba, son dala ba, kawai shi abin ga kuɗi ne kawai a gaba gare shi, intérêt personnel ba intérêt général. Don abin da ake ce ma intérêt général kamar abin da mu muke ciki, Niger ta samu, Niger ta yi konsuri, Niger ta zama Dubai. Mu koma cikin kasan mu yi kasuwanci, mu yi business, mu yi komai muna cikin kasan mu lahiya lau. Kasan mu ta yi konsuri ya mai ta koma wata capital wadda ba a taba gani ba. A samu ma kuɗi har a yi mana wata capital sabuwa. A yi mata wani suna wanda ma ba a taba gani ba. Partout au monde in ka tafi wani wuri an ka ce kai dan Niger na ce fier da être Nigerian. Wanga abu shine muke so mu kasan mu. Ba tashin hankali ba. Ba wata lalawan munaha ba, ba wata lalawan kalamai bisa rozi sosai ba. Duk 'yan Niger masu hankali ku doko mu ga hayya ku da Allah. Ayi maka samu addu'a. Allah ya taimaki Niger. Allah ya taimaki duka mai son Niger. No, vraiment je suis fier. Na yi muku video mai nisa. Talaman na ji dadi wanga labari. Talaman je suis fier même wallahi. Ku yi mini sharing kinta, ku yi partage muna tare insha Allah. Allah ya bar mu. Allah ya bar mu tare. Allah ya bar mu na kasan mu cikin kwanciyar hankali.